million kuri da gaba da haba siri national million tachi ya kari to aibo yake kokarin ya murko sharabe kokarin yake ya taushe rabi umaru hankali kalam ka million fo awani korbai to mo chotto nerten ina saurare yanzu ba joya ta zo aibo yanzu da saura zo mu 6 minutes 52 secondes 6 minutes 52 secondes rabe an nuna maka bauni Aibo Hassan na Maradi ya kada Rabe Umaru na Zandar a tsaya jama'a kowa a tsaya wurin shi a gaishe ka kowa a tsaya wurin shi jama'a kowa a tsaya wurin shi gaishe ka da Hassan na kuma sai da nan gora he haka ne in Allah yarda sai kuma ranar gobe idan Allah yarda inda zama dawo a wannan hilin kokowa da maraice domin ci gaba da wannan kwamfara ta cin kofin shugaban kasa da sahe ba kokowa jama'a saboda haka aje a huta da sahe a zo da karhi da maraice kai da shan makamniya ne a shara biyayi bawan Allah inda ka ji dan sarki ya kai akan baya ta baci ko da wuri gidan maza daban da na mata shike Alhaji Hamza bai nasara ai sheku kasa ka hama amma bare kaji ya samu kawa kaji ya samu hankali saki wallahi en 3 minutes 34 secondes. A saurara makada. On va profiter pour 5 secondes pour passer le communiqué de Niger Telecom. A saurara. Kaboy, a saurara kaboy. A saurara. Sai mun kai shi control. A saurara. A sai an mishi control anti-dopage. A saurara jama'a. lalle dai sai an aza musu doka wadancan a san bugun su da sanda makaɗan nan ba su ji wa ake zargi da shaye-shaye ana zancen control anti-dopage A Zahidu Aliyu na anya mai ka zo ka yi zaɓe. sarki an ba malami akwai ladani mazamna da na sarkin dosa sako Masur sai buca na goce ci amma shai Masur akwai Masur Mansir Isa yanayi mai ya so ya yi ma Shehu Arjishan Kuzuma amma bata samu ba saboda Arjishan shi ma kamar yadda na shaida muku tsohon dan ana Shehu Arjauno wallahi Masur ta kokowa wanda ba sani ba wallahi Alhaji Hamza mai nasara ina gani amma ba ni hadi sai an yi wani mai baka ba haramun na ba Iba karan gida bari gasa kura kada kura ta kare ma ba Wani minti uku na kokowa cikin karon kuma biyu na ƙarshe na minti biyar. Masur goga kam ko kai kulga wallahi barka da sallah barka wayo wallahi Shehu Arjino ci wallahi Shehu Arjino Shehu Zalai Masur Sakan wallahi Masur Sakan Allah Mansur Shehu Arji na Maradi ya kada Mansur Isa na Difa an 8 minutes 26 seconds. Bello Ila na Tawa ka zo ka yi zaɓe. Oda ya cuta Sharba Arji. Ba mu mancewa da Sodi Bank
bello ila tawar guja la société nigérienne des banques mbuwar guje zuro kan aga kokari bello ila bara shi yayi final da Aibo Hassan Maradi a Coupe du Président a saurara maka da a saurara bello ila natawa ya dauko Usman Hassan na Tilaberi Usman Hassan janvier na sambu bello wata ce dama ya ringa tilberi bore matara gogate isa ke ga kalam ka tilberi kora Alhaji Musa wallahi janvier ya so samu wata sa'a Allah bai bashi ba kadan da ya shi hida da ila mai kaka ya kuma jikan ya kuma alhaji ya gode na godiya masu tsara a'a jakka ba ta yi hankali wallah sauran ku minti 2 da rabi ta kare mai da mana ruwan goro kana da kashedi guda ana nan hili har yaushe ana tarawatu balle ya samu tsara ya samu tsara la ilaha illallah ta kare balle ila ya kada wallahi balle ila ya kada har yaushe ana tarawatu bello ila natawa ya kada Usman Hassan di janvier na Tilaberi a 8 minutes chrono 8 minutes chrono Muhammadu Zakari na Zandar ka zo kai zabe sa maza sallah lokacin ta bai kama ba Muhammadu Zakari Zandar Abuja a saurara maka da saurara Muhammadu Zakari na Zandar ya dauko Aibo Hassan na Agades wasa kare da biri ta wuri ce kura Aibo Hassan Agades Abuja na samu yana jin ka na Alhaji Bashir ala kyautata ma biya maradi Alhaji Bashir dan sarki mai doli na Alhaji Bashir ala kyautata ma Muhammadu Zakari Zandar Gurjano Zugor har koyo